ƙasar Nijar da Nijeriya abu ɗaya ne. Duk mutumin da ya shiga ƙasar Nijar, musamman yanzu idan ka je Maraɗi, ni na zauna Maraɗi. A Maraɗi na yi mafi yawan karatun allona, malami na zaka yi nan. To za ka ga al'adun Maraɗi da Daura da Katsina da Jibiya duk abu ɗaya ne. Idan ka je ka da Magaran, na je da Magaran, za ka ga da su da Maiduguri kusan duk abu ɗaya ne. So in ban da kutun gwinan 'yan mulkin mallaka, ba abin da ya raba Kano da Katsina da Jigawa da Sokoto da Maradi ainihin da sauran bangarorin Nijar, wanda sarkin Maradi mai rasuwa sarki Buzu kofa gidansa ma zaga an rubuta sarkin Katsina, Amiri Katsina kake kofa gidansa a rubuce. Kuma kowannen ku ya san alaƙar take tsakanin mu da Nijar, auratayya, kasuwanci, alaƙoƙi masu ƙarfi. Yanzu wannan rufe bodan da aka yi ya rutsa da mutane da dama 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Wasu sun je domin kasuwanci ko sada zumunci, wannan abin ya rutsa da su, an rufe suna can. Wasu sun shigo domin bukatunsu a nan, an riga ainihin an rufe da su. To mu sani cewa wallahi tsakaninmu da Nijar ba zai iya rabuwa ba. Ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Kuma muna bukata gwamnoninmu na Najeriya musamman na Arewa da in majalisar dokoki da na dattawa don Allah su faɗa wa shugaban ƙasar Najeriya wannan shirin na ECOWAS ba alheri a cikinsa. Domin na farko abinda suke ba wai dan shi shugaban ƙasar suke ba, abinda Bahaushe yake cewa wayan a ci ne an kori kare daga gindin dunya. Ma'ana idan sojoji suka yi juyin mulki, to bari ƙasashe su haɗa ƙarfi su fatattake su a ƙwace a mayar wa shi wanda yake kai, domin nan gaba duk wani soja da zai yi tunanin juyin mulki, to shi ma haka za ta faru, shi ma sai ya fasa. Kada ka daɗa, kada ka raga, ba wai dan shi shugaban ƙasar ake ba, kowa faɗan kansa yake yi, wallahi ba dan shi ake ba, dan kawunansu suke yi. To muna kira ga 'yan majalisa in dai mu suke wakilta, to su faɗa wa shugaban ƙasa musibar da take cikin kai farmakin na Allah kaɗai san iyakarta. Na farko mafi yawa talakawa za a cuta. Yanzu mutanen da suke boda, wato babu ƙasar da take da boda mai faɗi kamar Nijar da Najeriya. Boda wato in ka kalli map ɗin ƙasan kusan mun haɗu ta ɓangarori masu yawan gaske. To yanzu wannan farmakin wanda su za su sababa abin suna gidajensu ba zai shafe su ba. Talakawan nan na kan bododi, dama yanzu halin da ake ciki halin kakani kayi, hannu baka hannu ƙwarya, kun balantana a ce magana yaƙi ta faru. To za ka ga cewa mafi yawa talakawan za a cutar, kuma a daidai lokacin abin zai kawo alaƙa mara kyau tsakanin waɗansu wawaye, hatta tsakanin talakawa ya su. Yanzu akwai mutanen Nijar wanda ba su waye ba, suna ƙasar za su ji haushin duk wani ɗan Najeriya, ba wai shugaban ƙasa ko soja, a inda kai ɗan Najeriya ne, to yanzu kallon da suke maka na mutunci yanzu sun riga sun daina, suna ganin kamar da hannunka a kai. Sannan ita musiba in ta fara, Allah shi ya san inda za ta ƙare. Daga cikin matsalolin irin waɗannan abubuwan, za ka ga duk inda aka yi yaƙe-yaƙe, to makamai za su yaɗu su shiga hannun 'yan ta'adda. Sanin ku ne kafin a rusa Libya makamai ba su yaɗu Afirka ba, amma daga ran da aka rushe Libya ya zama duk 'yan ta'adda sun samu makamai. To daga cikin matsalolin irin wannan abin, za ka ga makamai sun shiga hannun gama garin mutane su dinga ta'addanci. Abu na biyu, za ka samu tura wannan dama babban burin su irin wannan ta faru a karkashe mutane, musamman ƙasar Nijar da Allah ya mata arzikin da a duk duniya ba wanda ya kai ta arzikin uranium, wanda da shi ake duk wani ainihin kere-keren technology, ba ƙasar take da arziki irin ta, wanda tura wannan suna wafa, suna jin haushin wannan arziki. Ana fara wannan to su sun samu ainihin kasuwa. Sannan kuma za ga daga cikin irin wannan matsalolin idan suka faru, wanda suke Allah ya azurta su an talauta su talauci na har abada, kuma a saka mutane a cikin zaman ɗarɗar. To muna isar da wannan saƙo
Allah ya sani shine iya abin da za mu yi mu faɗa. Duk wanda yake da ikon ya faɗa wa shugaban ƙasa ya ƙi faɗa, wallahi Allah zai tambaye shi. Kuma abin da mu ya kamata shugaban Najeriya ya gane, duk da ana cewa ECOWAS, ni a wajena Najeriya ita ce ECOWAS, domin ita ce ƙashin bayan ECOWAS. Ko da wani shugaban ƙasa yake shugabanta ECOWAS, to a tafin hannun Najeriya yake, sai abin da Najeriya ta ce ya yi ko ya bari. To sai ya zama in wannan abin zai faru a ƙasar mu za a yi base, ma'ana duk wani soja na wata ƙasa na ECOWAS a Najeriya za a ainihin jirge shi, ma'ana kenan yanzu Najeriya ce take yakan Nijar. Wannan abin kamar ka ce arewa na yakar kudu ko kuma kudancin Najeriya na yakar arewa, haka wannan misalin yake. Saboda haka wallahi babu alheri a cikin wannan.